Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ina wuni baba? Lafiya lauya jama'a. Kokari. Ya sunan baba ko za mu san sunanta? Eh, Na'am, sunan ki? sunan baban mu Karimatu. Karimatu. Ga mu a cikin garin Kaduna. Me ya kawo ki cikin garin Kaduna kuma daga wani ƙauye kike? Ina daga ƙauyen Makarfi. Kina ƙauyen Garba. To me asalin abin da ya kawo ki nan Kaduna? Rashin abu ne da marayu nan ina fama da su, ba ni da abincin da zan ci, ga mara lafiya ina fama da shi, shine na fito in nemi abin da za mu ci. To na ji dan labarin da na ji kafin mu zo mu ɗauke ki, wannan na ji cewa kina da yaro kuma wanda ya kan wanda zai taimaka min bai taimake ni ba. Na'am. Ina zaune da shi. Na'am. Tun da ya aure ya kaɗa ya tafi. Tun muna jin labarin shi, yanzu ba mu jin labarin shi, sai dai haka wanda ya fita haka ikan ji labarin shi, amma ni ba zai zo gare ni ba, ni kuma ba zai gaida ni ba. Sannan yarinya da a cikin marayu na ɗaya ta rasu, bai zo ya taimake ni ba. Ni kaina na kwanta na kusan yin ciwo haka na ɓari, bai tallafe ni ba, sai jama'a suka taimaka min. To saboda haka yanzu ba ni da abinci, kuma ga sallah shidima ta marayu, na ce to yanzu gashi ana azumi kuma su yaron masu na azumi. Na gane. To shi yanzu wannan yaron ya kai wata nawa kenan ba ku yi waya da shi ba yanzu? Ya kai shekara. Ya kai shekara? To shi yana da ɗan rufin asiri ne da bai tallafa muku ba koko yaya? Ba laifi, tunda yana da ƴar sana'ar shi. Yana da sana'ar shi. A yanda nake ji waiwai, tunda ni ban gani ba tsakanin yaron ki kuma waiwai? To tunda ka gani bai zo gare ni ba, ai ba. Amma kafin ya rabu da ku da yana tallafa muku? Kamin ya rabu da mu kan yayi aure kenan. Tunda yayi aure shi kenan. Sai to me ya janyo haka? To ni dai ban san wannan kaddarar ba. Na fahimta. Ni dai abin da ya same ni tun da ka rashi dai, ka san in ka rasa uwa ka rasa uba, gashi ka zo ka rasa miji. Na gane. Ga marayu an baka da su. Na fahimta. Kuma ba wani abu da za mu. To yanzu ke me kike yi ne, wani sana'a kike yi? Manja ne da nake sayarwa, ina sayo gyaɗa hakan ɗauko bashi in yi ƙuli. To saboda muna cin abinci da kuɗin, na ga da in zo kuɗin mutane su haye min ka na mayar da kuɗin su, na haƙura ba na yin manjan. Yanzu me kike yi kenan? Yanzu me kike yi da kika zo Kaduna nan? Abin da nake yi su kolau in na samu. To in kin je kaman kin yi aiki daga safe zuwa yamma, nawa ake baki? Wani zai ban 600, wani 700. Da shi ne kuke cin abinci da duka yaran? A ba ma ya. Kullum ne kike samun aikin? A'a ba kullum bane, he ranar dai da haka aka kira ni. Na fahimta. To yanzu kaman na manja, kaman jarin nawa kika fara da shi? Da farko gaba ɗaya 60,000 ne na fara aikin manja da su. Na gane. To da na fara aikin manja da su, to yau da gobe ka ɗauka ka ci da marayun nan, ka ɗauka ka ci da mara lafiya, ka karɓo magani. Gaba ɗaya suka ƙare, sai na ce to mu zauna ga azumi ga ba abinci a ɗaka, babu yanda zan yi, gara in fita in zo in nema. Shi yasa kika fito daga can ƙauyen kika shigo nan? Saboda haka na fito tsakanina da Allah. To labarin da nake ji cewa shi yaron nan akwai abubuwan da ya miki marasa daɗi, da gaske ne? Da gaske ne, tsakanina ko Qur'ani ka ɗauko zan dafa. Cewa shi yaron, to wannan shine abin da ya harzuka mu, ya sa muka ga bari mu zo mu taimake ki da abin da za mu iya taimakawa da shi. So ga wayannan kuɗin na 50,000 ne in kika kirga? To gashi nan dai wannan 50,000 ne, so ki rike ki ja jari da shi kamar yadda kika ce, kuma a rike marayu. Shi kuma wannan yaro muna roƙo Allah ya shirye shi. Me zaki ce ma wanda suka tallafa da wannan kuɗi? Abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alkhairi, ubangiji Allah ya ba su gidan aljanna. To mun gode sosai. Allah kuma isa su rabu da iyayensu lafiya. To insha Allah. Allah kuma iraya musu zuri'arsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode. Kai ma Allah ya sa ka rabu da iyayenka lafiya. To Allahumma amin. Allah iraya maka zuri'a. Amin ya rabu. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum. Insha Allah.